mun gode Allah. Mahaukaci ne da ka mutu ba. To ai ban mutum ba. Mun gode Sinu, ya aka kai tsalle haka ba tare da wani matakin kariya ba. A wannan lokacin ban yi tunani a kaina ba, kawai tunani na akan Anjali ne. Idan yau aka ce ba ita, ta yaya rayuwata za ta gudana? Kokarin irkidar da soyayyar da nake maka isuwa sana, amma sam abin ya gagara. Magana ta gaskiya, ina son ka Sinu. Anjali, amma da gaske kike? Me yasa ka ce haka? Tsoro nake idan kika gane cewa batun baba mai fatari shiri ne, ba za ki yarda ki aure ni ba. Auren holoko ne, duk ba na gaske bane, ba wata matsala. Da yake na shirya abubuwa da yawa fa. Me? A to, kawai ina ji ina gani sai wani hamago ya zo ya aure ki? Shi yasa din nayi wannan. Shikenan, ko dai akwai ƙarin abin da ya kamata na sani? Gaskiya akwai, amma madadin na gaya miki zan bari ki sani da kanki. Ba bukata, na san batunka, wannan kadai ya isa. Ko ban san wani abu ba matsala. Ina son ka. నీలి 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 కళ్ళల్లోనా నన్ను బంధించావే మనసందించావే నీ వాలు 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 చూపుల్లోనా నన్ను కట్టేశావే ఎద చుట్టేశావే నీ చేతి రేఖలో నీ ప్రేమ లేఖనై ప్రతిరోజు నీతో నేను చదివించుకుంటానిలా నీలి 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 కళ్ళల్లోనా నన్ను బంధించావే మనసందించావే నీ వారు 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 చూపుల్లోనా నన్ను కట్టేశావే ఎద చుట్టేశావే అది ఒకరికి ఇవ్వాలంటూ నీ వల్లే తెలిసొచ్చిన గనక నీకే ఇచ్చేసా తోడే కావాలంటూ ఏనాడు అనుకోలేదు నీ వల్లే అనిపించెను గనక నీతో వచ్చేసా నీ తెక్కిళ్ళొస్తాయంటే తలబడమే మానేస్తాను కలలోకైనా నీకు నిద్రుండదంటే నీలి కళ్ళల్లోనా నన్ను బంధించావే మనసందించావే నీ వారు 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 చూపుల్లోనా నన్ను కట్టేశావే ఎద చుట్టేశావే
జీవితమంతా నీ ఒడిలోనే గడిపేస్తుండాలి. నిన్నే నువ్వుండాలి, జాబిల్లే నేనుండాలి, ఆనందంగానే కౌగిలిలో బ్రతికేస్తుండాలి. నేను చూసే ఉద్యోగంలో సెలవంటూ పెట్టను నేను. ఇక ఏ రోజు నేను తప్ప నన్ను గుర్తు చేసుకోను. నీలి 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 కళ్ళల్లోనా నన్ను బంధించాలే, మనసందించాలే. హే నీ వారు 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 చూపులోనా నన్ను కట్టేశావే, ఎద చుట్టేశావే. Yalla bai. Kai mutumin kirki ne, dama gashi ka ce abokina. Wannan aure kuma da zaka ce shi ɗana ne daga ibtila'i. Ibtila'in an ce saman yatsa ne haka zai iya gutsurewa ba? Wannan shine kawai. Sinu, zaka samu alheri sosai, shakka ba. Assalamu alaikum Banu, mazhar ne turo ni yace in baka wannan kundin. Bismillah. Nagode. Madalla. Yawa. Wannan kundin fa Daga hukumar iyakar ƙasa ne da na samu masanin Narsima da tawagarsa suna shigowa daga Hyderabad zuwa Sharjah. Shi da na buƙaci bayanan duk waɗanda suka shigo da hotunan kowa. Na yi alƙawarin cewa kowa ɗaya daga cikinsu ne ba zai bar na a raye ba. Amma ai ka san mutanen Narsima. ni ko na san su ba wanda ba zan gane ba daga cikin su. Ka duba, zakulo su, ka gano min su. Mutane na zan sa su gama min da su duka. Na san su ai. Yawa. Gashi nan. Marambatin shi yanzu. Ha ya wannan. Sai kuma wa. Amma gani sewa. Yawa. Wannan dai daga cikin su ne. Wannan ko Shi dan kuwa. shi kenan feda. Yalla bai. Abu ga wannan wutan da yawa a raba mutanen mu. To yalla bai. Lalle kada ya koma a raye. To yalla bai. Ya kai haka kawu? Ka san kuwa mutum bai ji ba bai gani ba matsala za ta ritsa da shi? Ba matsalar da za ta ritsa da shi. Kawo yanzu mata yana can America yana wasa. Wasa kuma? Babban mawaki ne to. Tare muka zo da shi a jirgin mu. Mun yi hira da shi ya ce min daga nan America zai wuce ya wasa. Zuwa yanzu America ma ina ga ya batta. Na gode Allah kawu. Kawu, ya kamata mu sauri mu kammala wannan aikin. Me ya rage? Sauran kwana 2. Rambo, sam na kasa mantawa da cin zarafin da aka yi min. Wani abu na faruwa a can. Wadancan mutanen Hyderabad akwai abin da suka shirya a can. Ya kamata Banu ya san cewa wannan holokon auren damfara ce. Je ka sauya shigarka ka shiga gidan, ka sa ido, ka tattaro duka wasu hujjoji. Maza je ka gano mai ke faruwa. Je ka. Kai, shin ka san adadin lantarkin da aka barnatar a kanka? Ba daidai ba ne, kar ka almubazzarantar da lantarki. Kai bayani ina kudaden. Kana ƙara adadin lantarki zai farfado da ni. Kai, zan sauya ma salo. Zan ɗebo toka daga wajen baba mai fatari in yaba ma a baki. Daga nan to, magame zai faru. Baba mai fatari? Baba mai fatari? Ku samu gawan ne ku? Ni ne baba mai fatari. Baba mai fatari kai ne? Ni ne mana, shigo malam dimple mai karta. Ba karta zan buga ba, ko zan buga. Wato kun yaudari Sino ba? To wallahi sai na ga yau Sino din. Da kai da tawagar taka duk kun kare banzaye. Baba, akwai matsala ne? Mahaukacin banza, Sinu zai ji da komi. Bagajen kati, rufe koba kai. Sino? Dimple rufe kofa kada wani ya gan mu. Madam amma ni ba da moke nan na gani, amma ba daidai bane holo ga wannan ke dauke shi da gaske. Yalla bai waye ce holokon aure ne? Baba mai fata. Ko shi ma dai holokan ne? Malam Dimple wannan ba holokan aure ba ne, auren soyayya ne. Soyayya? Yaushe hakan ta kasance? Hakan ta faru ne lokacin da kai mana shata jirgin sama. Oh. A wancan lokacin ka ce wata ce kamar yar bai. Yanzu kuma ka tabbatar min. Shi kenan, za ka gani. Sai ka zo aka rufe kofar. Dole ba ma ya ji wannan zancen. Aboki, ana daura wannan auren. Za mu fara wata sabuwar harkalla. Baba wani auren? Na gasken mana naka. Dama holokon aure zan kira shi aure ne. Abu ne da rudarwa baba. Jiran rana ɗaya za ka yi, ba kai ba sauran rudewa. Aboki, a saman miliyan 2,500 ɗinka da ke wajena, zan ƙara miliyan 5,000. Domin
aiwatar da wata babbar harkar la'asharja. Ya kace hakan yayi. Yalla bai. Baka ga muna magana bane. Pawan Kalyan ne ya kira wa yalla bai. Pawan Kalyan. Pawan Kalyan. Yalla bai. Wai so yake wata magana da kai yalla bai. Aboki mai yawa muhimmin abu ne. Kai magana. Gwara ka je ka amsa. Yi sauri yalla bai. Yi sauri. Mu je yalla bai. Yawa yalla bai. To ina lambar Pawan Kalyan nan. Yalla bai ba wata lamba. Yalla bai dauki wadannan matsayin kafafu ba hannaye ba. Ya dai me faru? Saman dukan sa yalla bai. Ba iya auren bane holo ko yalla bai. Wancan yaran Zinu baba mai fatari da tawagarsa dukan su holo ko ne yalla bai. Aka ce maka ni daban ne. Yalla bai. Me kake kokarin fara ne to? Ni ma holo kon ne. To na salin fa. Yana can kana ta suburbuda masa lantarki. Idan ka fitar da wannan bayanin sai gani za su yi wannan maganar fitarwa ce? Na lantarke shi. Na gaggaya masa manganu masu daci na zagar. Yanzu idan ya kubuta zai mun kenan. Amma ita wannan maganar haka take ba? Amma da kawai iya kenan. Banda wannan ko yayi wani abu. Yake ran ta da ni. Yalla bai. Wannan abu da ya faru wallahi ba hannuna a jiki. Ko da kai ne abin da na yi shi za ka yi kai ma. Yalla bai yana wata tantama ne. Ni dolo ne sai suka yi amfani da dolanci na. Kai kuma babban jan wuya ne. Kai aka suka riza da kai. Ina farfadowa ka tashi aiki. Sai dai kallo amma baya iya magana. Yalla bai. Yalla bai idan ka ji duk abin da na faɗa. To kai haka da kanka. Idan kuma baka ji ba. To kai haka da kanka. Do abin da ka faɗa na ji. Yadda yake kallon nan nawa haka wallahi na san duk abin da na faɗa wallahi ya ji. Yana farfadowa zai shege ni. Wayo Allah. Ya kamata ne wani abu. Kai Sunu, ni kawai kai wani abu wallahi ka tura ni India. In ne ci gaba da zama nan tashin hankali zai shege ni. Yalla bai in ka tafi za su zargi wani abu. Kaga sun tantire ne ba sa da kirki. Sai ka rasa idanunka in suka gano ka. Kai a gaban su tamkar sauro kake. Yalla bai zuwa gobe aikin mu zai kammala. Kaga shikenan sai mu tafi tare. Ta za mu tafi kenan. Zan ji da komi. Gobe da safe sabon shirin mu zai soma. Me? Wani sabon shirin kuma? Yalla bai atisayin kiran Kumar. Allah sarki shi ma ba za ku kyale shi ba kenan. Bukata ce ta kawo haka yalla bai. To yi kenan, yi kenan. Kai! Kai! Kai me ka gano? Ina rashin gano komi shine zaman ka lafiya da kuma tsawon rayuwarka. Jinjina ga Bolenat. Babbar magana. Ya da yaro amma dai ba abin da same ka ko? Gashi nan kuwa kana ganin sa. To ya, ka shege shi ne? Na daure shi a bayan raƙumi na bashi a Sahara. A Sahara ka basa? Gaskiya duk wanda ya shiga hannunka sunansa Gulliswa. Shikenan yallaɓai. Kawu, domin wannan atisayin yayi nasara, dole mu samu wani hamagon kamar yallaɓai Dimple. Ya haƙuri yallaɓai. Samun wani kamar Dimple zai ba mu wahala. Kada ka dami yallaɓai, tsab zai samu. Na samu wani. Ka ji ba? Waye kenan? Heda. Heda? Kai, gaskiya kai babban kamu. Kullum ya samu lokaci ya dinga danganta rufi da dirham yana kawo misalai. Kana tirke shi wannan haukar tasa za ta salamce. Salam kuwa. A ina ka samu wannan lulun yallaɓai?